wannan sallah ne wanda in har ka yi ta irin lada da za ka samu Allah zai baka ladan kamar ka taya annabi Muhammadu murna na zuwa ganawansa da Allah Isra'i da Mi'raji. Masoyin manzan Allah ku shiyarin kafin ku ji darajar wannan sallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan sallan a cikin daren 27 ga watan Rajab, Allah zai baka lada, Allah zai baka daraja kaman kayi azumin wannan wata na Rajab ne ga baki ɗayanta tun daga farkonta har ƙarshenta. In ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah zai baka lada kana daga cikin kaman waɗanda suka taya annabi murna ran da ya je ganawa da Allah, inda Allah yake ce mu annabi Muhammadu taqarrab taɗayyab ya habibi biɗibina wa ma mu uridal annaka shibhi mujibina ta'al ilaina marhaban bi habibina zijil hujiba halil halqa wadan li izzati alayka taqarrabna bi rab'i hijabina taral arsha wal kursiya wal hujiba qad badat alayka bi anwari alayka tajallati. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a biyu, a kowane raka'a zaka biya fatiha ɗaya, qul huwallahu 20, in ka idar zaka yi salatin annabi kafa 10. Wannan shi kenan ka taya annabi murna. Duk wanda ya shi yaron Allah ka nuna mashi annabi, duk wanda kuma ya kasance ya yi wannan sallah Allah ka sa annabi ya jibinci lamuran mu gaba kida saboda matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya annabi na haƙiƙa zahiran wa baɗinan don albarkacin da Allah ya